a cikin bidiyon mu yau mun kawo muku shiri mai suna Bakaki. Bakaki shiri ne wanda yake da kyau sosai kuma Hassarar Sultan ne. Duk wanda yake buƙatar kallon wannan shiri mai suna Bakaki ya biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Kuma muna tallata ma group namu na WhatsApp wanda ake biyan kuɗi. Kana iya samun fina-finan Indiya, Hausa sababbi kowane sabon fassara da aka yi insha Allah za ka iya samun sa cikin wannan group namu na WhatsApp idan ka shiga. Idan kuma kana buƙatar shiga wannan group namu za ka ɗauki wannan lambar wayar da muka ajiye maka sai ka tuntube mu ta WhatsApp, za mu yi maka bayani yadda za mu saka cikin wannan group insha Allah za ka iya samun fina-finai. Domin kallon wannan shiri mai suna Bakaki mu shiga YouTube kamar haka. Yauwa abinda za ka yi idan ka shigo nan za ka danna mana subscribe. Subscribe zai baka damar samun duk sabon bidiyon da muka saka insha Allah. Wannan sai ka danna mana like, shi ma zai ba mu kwarin gwiwar da za mu sake kawo muku wani sabon bidiyo. Abinda dole sai ka shi za ka iya kallon wannan fim mai suna Bakaki. Wannan wajen za ka dan taba, wannan wajen da na nuna maka shi za ka taba. Yawa idan ka taba za ka gani link zai bayyana. Link guda biyu, link guda daya na fim din ne, daya kuma na page mu ne na Facebook. Facebook kowane lokaci muna ɗora posta ranar Laraba da ranar Lahadi. Kowane lokaci muna ɗora posta na sabon fina-finai. Duk sabon fim da ya fito za mu ɗora postan sa kafin mu ɗora shi YouTube. Kuna gani ba kowane lokaci bane ba muna ɗora fim akan YouTube. Idan kai mana following ta Facebook za ka iya ganin kowane sababbin fim da suke fitowa ranar Laraba da ranar Lahadi. Akwai sababbin fina-finai da suke fitowa kowane lokaci. Yawa idan kuma ka shigo cikin group din nan za ka iya samun duka fina-finan da muke ɗorawa suke fitowa a ranar Laraba da ranar Lahadi insha Allah. Yawa sai mun sake haɗuwa cikin wani bidiyon.